zana ba da komai zai ɗauka dan na rayu da ke tunda zuciya ta dage rayuwa ta dole sai da ke. So ne da ke daga murya zane yi wa batu zuciya ta ce take ta neman ɗauki za ta illatu gashi ba alamar zaki ba ta dama shi yasa ta himmatu ke ta faman bugu ki mata agaji. Ki ban aron kullun ki kora ɗaya yare saurari zantuka na kora min TV ki buɗe zuciyar ki ba wa kalmomi na guri si zaune ce tarai da zaki kar ki zama ajalina. Irin wannan kallon da kike gare ni ne sa na faɗa ƙaunar ki ko ba ki gabana ido na bani daina hango kyan fuskar ki murmushin ki ne ya kan saka na ji ni na yi ƙarfi ya yi jikina gwanuwa na rike ni zane biki na san ba za ki cutar da ni ba. Duba ki ganni na birkice so ne sani na firgice kika so ni zan yi fice rashin ki zai saka in zautace bana ganin akwai wani sharadi da zaki sai sanya san kina aje dore ki bani kauna zambara a yanki kika so ni ba jayayya da ke zan kai ki kome kike so zan samar maki kyakkyawa mai haiba mai alkawar zan